ba da misali a karan kaina, ban da lokacin aboki don da kuke gani na, ban da lokacin aboki idan har ba wani business ce ta kuɗi ba ta halal, in ba ka bai tashi ya kwashi kwamatsansa ya tafi. Abokanan kirki suna sa mutum ya zama mutumin kirki ko ba mutumin kirki bane ba. Yau ka bi mutumin arziki, ba ka sallah, ka bi mutumin arziki, to a hankali gradually wallahi zaka zama kai ma kana sallah. Ya ce wani zo mu je mu sallah, ko kai ne sallah ba za ka ci kunya ka ce ba za ka je kai sallah ba. Ina iyaye mata, ina iyaye maza, ba fada ba, fada da hantara. Iyayen suna nan suna ji na. Fada da hantara wallahi ba shine yake gyara yaro ba. Dan ka dauko in zaka daki yarinya ka so dubu, in zaka daki yaron ka so dubu, wallahi ba zai nasa ba. Tarbiya hannun mutum alhamdulillah. Kuna iyakacin kokarin ku, ba cewa na iyaye ba fayi ba, wallahi kuna yi. Allah saka muku da alkhairi, domin ku ka sa muka zama abin da muka zama a yanzu kuma muke alfahari da shi. Kuna iyakacin kokarin ku iyaye, amma wasu iyayen idan suka yi wani abu sai ku dora hannu ku yi kamar za ku koma ido, saboda tunaninsu da na ƙananan yara irin ƴaƴansu da suka haifa, sai ku ga ma wasu ƴaƴan masu fi su hankali. A matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, da akwai abubuwan da ya kamata ku yi. Iyayenmu suna ci na alhamdulillah, kuna kokari yadda ya kamata. Zan yabi both side, da akwai positive side akwai negative side. Duk abin da yake da alfanu akwai abin da ba shi da alfanu. Iyayena mata, maza da mata, da akwai abin da yake cikin zuciya ta kasa a mayar da shi a daidai wannan lokaci, wanda yana da matukar muhimmanci. Dole ne faɗa, kun fura ce, in ƙarya ne kun sani, idan kuma gaskiya ne kun sani. Idan yake ba ta ji, idan ɗanka ba ta ji, zauna da shi kai masa nasiha. Pamper him, cool him down, talk to him. Wasu iyayen sun shigo za su wani take, to rage wani da ka rike ina ruwana.